mutane idan mutum yana laifi ko yana kuskure, idan ya ce ya tuba ya daina, sai kaga an ci gaba da binsa da kallonsa da wannan fuskar, wanda haramun ne. Duk wanda ya tuba ga Ubangiji, ya tuba taubatar nasuha cewar wannan abu da nake na bar shi, kuma Allah ya ga ya bar shi da niyyar ya bar shi gaba daya. In ya tuba sai kuma mutane su dinga kallonsa da wannan siffar, ba za a dawo a mu'amalance shi ba, a yi masa adalci ba, sai a ci gaba da jifansa da cewar wai har yanzu baya wannan cikin ɗabi'ar tasa. Waye ya gaya muku? ƴan uwa ku dinga wa ƴan uwan kyakkyawan zato, don wani yana aikata laifi ya ce ya daina, ba daidai bane ku dinga kallonsa da cewa wai yana yin wannan laifin. Allah ya shirye shi, ya riga ya shirye shi, babu mai shiryarwa sai Allah. Kai da kanka kana rayuwar kana ganin kamar a daidai kake, baka fi shi ba. Ba wanda ya san wai ya fi wani ko kafi wani ko kafi wani, babu wanda ya san wannan. Huwa alam bi man taqa, Allah shi kadai ne ya san wanda ya fi tsoron sa. Mu kiyaye kanmu da aibata ƴan uwanmu da yawan zama mu faɗi zantuka, ko da abu ya wuce mutum yayi abu a da ya bar shi, sai a dawo ana da shi, ana tsorawa, ana magana sa, ana cuna masa, ana masa zindi, ana masa abubuwa, ana mai da magana da ta wuce tana da baya. To wannan zalunci ne. Wanda ya gaba ya riga ya gaba, wanda Allah ya daga ya riga ya daga. Amma yawan munafunci da hasada ba shine yake sa a samu daraja ba da sutura ba da ɗaukaka ba. Allah shi yake bawa sutura, shi yake bawa ɗaukaka. Don haka ƴan uwa ku daina jayayya da ikon Allah. Allah shi ya ɗaga mutum, Allah shi yake sutura, Allah shi yake komai. Jama'a ku daina jayayya da ikon Allah. Ku daina jayayya da ikon Allah. Allah ya yi baiwa, Allah ya yi ni'ima. Yau bawa sai a dinga ɗauko da ana cewa da ga yanda yake, da ga yanda yake, to yanzu fa. Ai duk wata ɗaukaka asalinta da ƙasƙanci take. Duk wata ɗaukaka